daga nan ka kunna ka kunna battery ne a shirye kai kenan daga shi ka wallahi ni ma kaina ji hafarin har mafarkin faran faran ne da wai nace ai Hey! Kawa dai dai ko kai abar ya kaje ni a ran ba ni san ya wa ku mura wallahi na to wallahi ba ni ku ga wallahi aka dan yi fari kai wallahi Allah ka yi Allah ka yi fari ka mun mure mu ga a gaskiya ne ga gashi na ya yi wani baki kai a wuce wani har yayi dan tiri wallahi dan yi baki mu ga wallahi aka dan mun mure mun wankan gajeran wando da aka taba ba kai na ciwo ne ba wai ana so gane wankan bagarawa ne dai ba farko nan da yake da jini ana zuba ya wani kumfa kace ciwon da yake dan ramin shi only bol kai ya da ba kai ya ba kai dan afa dubu ti gwamna kake ta ba only bol only bol Same ya yi shan shan bala yake ba amma over time kake yi Allah da ciwo wallahi to ever to call ever to call ya mun dai ne ever to ka ba an kai ga yana ma nan karkarwa ya taka ma Oh, I'm going to mistake it there. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.